malam ba Allah ba ka gani zaka bangaje mutane na mare ka wallahi ni zaka mara ba zan mare ka ba kai irin yaran nan ne marasa tarbiyya ba ai kake yi ba in ni zaka ka zo mu shiga ka zo mu zaga baya ko ma wancan ka ga yadda ran ma ni zaka yi ka zo mu shiga ciki ba kaji idan zaka yi ka zo mu wancan wani dan Allah ka biyo ni yanzu da ban yi niyya ban yi redi ba ban yi redi ba ne yanzu da na yi redi sai na ku tafi bakin ka wallahi kawai a rigima ta ne idan kai ma yanzu na gama da wani kai ma ka zo ka kira kai an yi da kai din karkare na Allah ka to mu je to mu daga ka biyo ni in za ka biyo ni in za ka yi na biyo ni je na ce ka biyo ni na biyo ka ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.